Allah da kaina zan kunsa in bari yi ban banza ba daya a cikin wani lokacin dan sa'a ne wallahi ba ya a baby wallahi baby kwana biyu a ina ga miki a yabi na ga miki CBN na shiga magana tun da kuɗin nan duk ta fita rikita gari na ce mu da muke da kuɗi me na matsaya mana wa kan mu wala na je har gurin gwamnati CBN din aka canjin kuɗi na wallahi bai wai kuma can Alinu ya kira ni wai kyamara da za a ɗauki ɗin alaƙa ta lalace wai in zo in bada waya Alinu na ce to a ɗau su James ɗin iyaye duk yaran mu ne akwai ma ka san Alinu baby sai Abubakar Bashir mai shadda duk ba yaran mu bane nan na sha kwana mai shadda kuwa da shadda ai yaro na ne ina wani ganin sa anan ina ganin shi wani lokaci duk ba mu muke dora su ba baby a ina ga miki dan na da wani almajiri akan kwana wai in taimaka mai da salaka nace ku salaka gidan to ai nan gefen gidansu AA Khalifa nan ne parking din mota sai ta ganna haka a nan na parking mota AA Khalifa ma ni ina tunanin Allah sa kai ya cire wannan batirin mota saboda yaron kwanan nan ya shigo Allah wallahi wai shi ma yana nan wai waka zai fara nace zo mu shige mai gaba mu ne waka su ga wadansu gidi bayaran mu bane ana ganin mu a haka kin ga baby yanzu yamma ta dan kin ga kuma ina jira su Alinu su dan gama dauka alaka din su ba mu waya gashi na ban mota ta anan sai a mun balla kin gani wannan unguwar ta ku lokal ni kisan ba sa wani da din rana unguwar din rana ga ba yara ba tsaro mu inda muke tsaro ne da mu sojoji ne suke gadin mu sojoji to su kura tai ne ba suke gadin mu burge da ne waya su yaran sa Allah baby yanzu to baby zamu dawo me yake so a to miki da shi dan na akwai rufai da akwai shawarma akwai boga ba amin da babu ko mallakaki da mu za a kawo miki shawarma boga mu ko mu ne shawarma fa shi kan kamfanin rufai da idan kika je za ki akwai signing dina a jiki to me bi kin ga mana kuɗi normal baby kana baby na bye bye eh gida baby zaki share bari in je gidan siyarin nan in ba ta labarin abin da bai na zai yi. Waini! Ɗan malam bara! Wannan an shiga daga cikin iya samu. Iya goga ne? Ko ɗan gwarogwaro ne? Waini! Ɗan malam bara! Ko ɗan mami ne? Iya na yi mara ban samu ba! Kai! Kai! Ba kuma ƙarar kiɗa yanzu da wani. Oyo a ɗaya ce? Almajiri! Eh? Baby na. A da mu kai ne almajirin? A ba ni ba ne. Ya wuce ba kai A ba ba ni ba ne. Ni suna na ta ne. ina mota da kace zaka je ka dauko? Ko ta yake ta banna ita ni. Yanzu ka gama zuwa kana gaya mun. Ni ba ni ba ne. Wannan ba kwano ce. Bulan kwano wannan? Ni ba ni ba ne. Ni ko ta yake ta banna ita. Wallahi ko ta yake ta banna ita. Wani wuce ne. Alba kin da almajirin na. Ni ba ni ba ne. Na yi ritaya.